haka rayuwar aure in ka ga yanzu yadda rashin gaskiya ya shiga cikin rayuwar aure ta ɓangaren mata da ta ɓangaren mazan. Mace za ta zo ta yi ƙarya, namiji ya ƙarya, a zo a yi aure a ginu a kan ƙarya, sai kuma gaskiya ta zo a rasa inda za a sa kai. Ya mata ƙarya, ta masa ƙarya, ta nuna ita 'yar kaza ce, shi ya nuna yana da kaza ko ya mallaki kaza ko yana aiki a guri kaza. Yanzu wani kullum na daga Abuja, ina hanya Abuja, ashe Dako yake Abuja. Su kuma da yake 'yan ƙorilla ne iyayen yarinya, sai da suka tura a bishi Abuja a ga me yake yi. Aka tura ƙaninta cewa ga lambarsa ka tafi Abuja ka ga me yake yi. Kullum aka waya yana Abuja, yana ashe shi yana Dako a tasha. Ka yaro ka sauka a tasha ka hango abin nan din saurayin yar uwarka ya sha rana gashi nan, to kana Abuja sai me? To mutum ya gaskiya. Ni Dako nake yi a Abuja, in za ki auren shi aure ni. Dama ai mai zuciya yake aure ba mai kuɗi ba. Wani yana da kuɗin ma bai ci ba balle wani ya ci. Mutum yana da zuciya kuma ka gaya mace gaskiya to zai fi sauƙi da ta gano ƙaryarka. Ƙara ma ta ce ba ta son ka saboda ka mata gaskiya, da ta soka akan ƙarya daga baya kuma gaskiya ta zo ta bayyana. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.